Allah da suna na kana farawa kai ka nufe ni ka bayana baiwa har nayi wakewa rabba ka dauka ka dan juma'a har kar wakewa nagode Allah mai kyauta Allah assalamu alaikum al'umma wanda suke ji na ga sako a gare ku wanda nazo nayi migawa yau zan yo zance gare ku kun ji masoya na na yo godewa kar ku yi kushewa dukkan abin da ya faru na san ikon Allah ne komai in karsa shi ce haka ikon Allah ne dukkan abin da ka samu na san wannan Allah ne ku yi godewa gare shi mu komawa domin dukkan abin da Rabi ya baka fashi kenan ni fa ina ga AID na giya da fashi kenan bana har sada ga wanda kuku kuma bushe dan haka shikenan nagode Allah an ku yarda ku gane da abin da ya faru fa Allah ne yau na gane dukkan mulki ya zanto cuta wanda suke yi na su kai ne suke san jarawa to ku sani cewar maki ai ba haka shine ba talakawa mu ne komai mamu ne amma wani ke wai fasara na hakan nake kunji batu ni kuma na cewa ba haka ne yake ba Allah sarki ne ina ga hakan bai dace ba bana yin kushe bana yin kuce amma kuma koyaushe waɗansu fina yin zagi na ban zamtuwa ne ko kuma dan ma ne amma buri na sako da yaushe re na sifatawa idan na ce haka sai su ce mini wai bai dace ba idan ne alkhairi su zo su sani mini kushewa wai yo Allah na gode domin koyaushe buri na ne yo kyautawa ko kuma ne kairi shine buri na koyaushe wasu na tafa marwayin zaki na mi na tare muku ne mi na yi muku ne masoya dan Allah du'a'i na ku nake nema domin dukkan addu'ar ku tana kan gaban makiya nagode muku ne dan ku ni nake ne